wasu masoya, wasu masu suka, wasu malamai ana ta magana akan kafet da yake gidan sarki. Kafet nan an rubuta mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu sarkin Kano. Na ga mutane suna magana, wasu suna cewa ai an sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana caka. To na farko dai abu ne mai kyau idan mutane suna ganin abu na kuskure ko na gyara ko daga wajen wane ne su haskaka masa, su bayyana da shi, kuma da haka ake yin ilimi. Amma kuma yana da kyau su ma waɗanda suka yi suka idan da akwai bayani ko da akwai hujja a gabatar musu su da ita. Idan sun fahimta sun gamsu, falillahi alhamdu. Idan suna da wata hujjar da ta fi taka, su da maka da ita. Saboda haka ina roƙon waɗanda suka yi ta magana da malamai da wanda ba malamai ba a cikin wannan harkar su bani dama minti ɗaya ne bayanin inda nake ganin suna kuskure a cikin wannan magana ta su. Asalin magana in an koma kamar da wani malami yake cewa ya yi min ishara zuwa muktasar a cikin babin ridda, inda mai muktasar yake kawo abubuwan da suke sa musulmi ya yi ridda. A ciki ya yi zancen yin wani abu wanda yake madmuminsa kafirci ne, ya ce ka ilka'i mushafin bi ƙadarin, kamar ɗaukan alƙur'ani a jefa shi a cikin ƙazanta ko a cikin najasa. So da kuma ya gaba sai ya ce ko jefa sunan Allah a ciki. Mai Jawahir Iqlil da mai Sharhu Tadjir duka sun yi magana cewa yadda aka ce sunan Allah ɗin nan, zai ce haka ma sunayen annabawa. Wato nan yake cewa mai Sharhu Tadjir yake cewa mai Jawahir Iqlil ya kawo maganar, yake cewa wato jefa alƙur'ani ko jefa sunan Allah ko jefa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kazanta, yake duka ridda ne. To saboda haka ina ganin da wannan suka dogara cewa an sa Muhammad a cikin sunana, sai aka taka shi wulakanta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tambaya, menene sunan manzon Allah? Da aka ce sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai malamai suka ce. Saka ina kiran masu su koma Sharhul Kabir na Jirjir, musamman Hashiyatul Dasuki akan Sharhul Jirjir. Tunda ɗan malami yayi magana, akwai sharhi da bayanin mai aikin da wannan magana. Mai Dasuki ya ce a duba mujalladi na 4 shafi na 301, yace qauluhu wa mithlu Qur'an, da yace misalin jefa alqur'anin nan, ai mithlu alqur'ani, ai misalin jefa alqur'ani a cikin kazanta, fi kaunihi ridda, kasancewarsa ridda, ilqa asma'illah, jefa sunayen Allah, wa asma'ul anbiya'i, da jefa sunayen annabawa a cikin kazanta. Sai ya ce a saurare shi abin da ya ce. Ya ce idza kana dhalika bi qasdi tahqiri wal istighfafi, idan aka yi wannan da niyyar wulakanta annabawan ko kaskantar da su da wannan jefawa, bi an yulqiha min haythu kauniha ismu nabiyyin, cewa ya jefa wannan
takaddar ko ya jefa wannan sunar da sanin cewa sunan annabi ne. Sunan annabi ne, la mutlaqan, ba mutlaqan ba, ba kawai dan an jefa takarda mai suna Ibrahim ko Yahaya ko Zakariya'u ko Muhammadu kawai a ɗauke ta a ce shikenan an jefa sunan annabi ba. Yace wa asmaul anbiya yace ai al-maqruna bima yadullu ala zalika, ai sunan ya zama an kusantar da shi da abin da yake nuni zuwa annabi ake nufi. Mithlu alaihi salatu wassalam, kamar a ce alaihi salatu wassalam, la wadaba mudagam. In aka yi kafet aka sa Muhammadu Rasulullahi, baka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan mutlakan manzan Allah. Ko ba haka ba? To duk wanda ya taka wannan da niyyar wulakanci ko ya ɗauki wannan takarda an samu da sai jefa a cikin kazanta, to yayi ridda, ya ma bar musulunci. Saboda akwai karina da ta nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Muhammadun da ake fara. Haka idan aka koma a hashiyatu sufi da hashiyatu sawi a kan shafu sagir, in aka duba ta wani akarbar misali kenan ko aka duba mujallaji na 4 shafi na 433 yace qauluhu wa asma'illahi, ce wasa da sunayen Allah, ai wa asma'il anbiya, ai wato da sunayen annabawa, yace idza kana yafsiru taqir wal istighfafi, in ya kasance yana nufin kaskanci da wulakanci, biha haythu uyyinat, idan an ayyana ta bi wasfin yakhussuha, da wata sifa wacce take bance ta, wacce idan an faɗa an san annabin nan ake faɗa, ka Muhammadin Rasulullahi, kamar a ce Muhammad Rasulullah, duk wani ce Muhammad Rasulullah an san manzon Allah yake nufi, ba wani Muhammadin ba, ko ba haka ba? Ko kuma ko au makruna bi salati, ko kuma a kusantar da ita da salati, a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan an san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. An gane wannan karatun? To me aka rubuta akan kafet din nan? Aka ce mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kan wannan annabin ina ne? Menene a cikin nan ya nuna cewa Muhammadu nan da ake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? So da aka wato malamai sun yi magana kan wannan babi. Wannan babi ne na suna, ba suna mutlaka ba, a ce sunan annabawa ko sunan annabi ba suna mutlaka ba, ai suna ba za a ci sunan annabi ba ne sai idan an ayyana shi. Yau ko ba ka ce maza, in ka ce ko cewa kai sayyidina Muhammad ko ka ce sayyidina Ibrahim ko sai na ko ba ka ce annabin Allah bane, a bisa al'adar mu ta Bahaushe in ka ce sayyidina Ibrahim kowa ya san annabi Ibrahim kake nufi, ko ba ka ba? An kawai wani Ibrahim na kawai na ga dan sanda nan GSP na ko sunansa Ibrahim, yanzu GSP Ibrahim ya yi takarda ya rubuta GSP Ibrahim baba, sai ka ce in ka taka takardar nan ka taka sunan annabi Ibrahim, ko ka jefa ta a ce ai da akwai sunan annabi akan takarda ka jefa ta a shara. Abin da yasa wannan bayanin yake da muhimmanci, irin wannan fahimtar na da haɗari. Gobe wani zai takarda da sunan Ibrahim ko sunan Isa ko sunan Muhammadu, ba maza Allah yake nufi ba, a ɗauke ci a jefa a shara, wani ya ce an ɗauki sunan annabi an jefa kazanta, ya ce mutum ya yi ridda saboda ya karanta a muktasar, a sharhin muktasar an ce jefa Qur'ani a cikin kazanta hukuncin sa ɗaya da jefa sunayen Allah ko jefa sunayen annabawa, kuma wanda ya yi an ce ya yi ridda. An gane? Bai fahimci cewa da aka ce sunan annabawa ga abin da malamai suka ce. Sunan annabi wanda aka ayyana shi ko aka kusantar da shi da wani abu da zai cewa annaban ake nufi, kamar a ce Muhammad Rasulullahi ko a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in aka rubuta, yanzu an rubuta Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wane ne zai ga wannan sunan ya ce sunan annabi? Ina fata an fahimci karatun.
so wannan karatu yana da muhimmanci saboda yanzu muna yin, ina ba da misali, yanzu a Kano muna da abin fata da ake yi haka, carpet na ƙasa da kushin ko muna ba da kyauta, sai a rubuta kyauta daga mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ko with compliments of Muhammadu Sanusi of Kano. To yanzu idan aka bi wannan fahimtar, kushin din nan in aka zauna a kai, an zauna akan sunan Annabi. Taka wannan abin an taka, to kaga an shiga wato wani babi wanda yake ba a gina shi akan fikihu ba. Wannan shine fahimta ta, ga hujjata na bayar, magana tana cikin muktasar, kuma a duba hashiyatu Dasuki akan Tirtir, a duba hashiyatu Sawi akan Sharhu Sagir, za a ga abin da ake nufi da sunan Annabi shine in aka karrana shi ko aka ayyana shi, aka tabbatar cewa annabin ake nufi da wannan, ba wai kawai mutlaqan ba. Amma idan akwai wanda yake da wata hujja wacce ba wannan ba, a shirye muke mu karɓe ta, mu saurare shi. Wannan ita ce fahimtar mu. Allah ya fahimtar da mu gabaki ɗaya, kuma ya gane da mu gabaki ɗaya. Kamar yadda na ce, ba na son ɗaukar lokaci na ba da amsa akan waɗannan abubuwan, amma abin da ya bani mamaki, magana ce yawa, sun ji har da wasu daga cikin malamai sun kira suna cewa mutane suna magana a kai, sun damu. Na ce amma akar makallawa kai ka san wani abin ba haka yake ba. Kuma idan aka ce shikenan dan mutane na magana a social media za a yi ta bin abin da suka faɗa, ba mutane adalci ba. Sai a ce mutane su koma makaranta. Yanzu wani watakila wannan abun bai gani ba, watakila ya karanta Jawahirul Iklili ko Sharhu Tirtir, bai ga kuma bayanin da Dasuki ba ko bayanin da Sawi ba na me ake nufi da sunan annabawa. Kaga wannan ya zama dama da kowa zai koma makaranta ya ƙara karanta wani abu. Mu ma watakila za mu iya komawa idan an ba mu wata hujja mu karanta wani abin da ba mu sani ba. Allah ya fahimtar da mu.